gurin namu ne kake mana kashi? Kai ba fa amana kashi a nan gurin. Amma tunda kai ne in kai ka kwashe shi. Dishu Osaze. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa. Kai a nan gurin namu ne kake mana kashi? Kai ba fa amana kashi a nan gurin. Amma tunda kai ne in kai ka kwashe shi. Kaji kakkace ban gaya ma ba. Aha. Yadda ka ce ban gaya ma ba. In fa gama ka kwashe shi fa. Zo nan. Me na faɗa ma? Je kwashe. Kamar ya an kwashe ta kan dan yi kashi a jangul din ku shine zaka ci mu kwashe. Okay, ba za ka kwashe ba kenan. Kamar ya an kwashe wallahi sai ka kwashe shi zaka bar gurin nan. Kai ni fa ba fa wani abin da zan iya kwashewa fa. In ga ma ni fa wallahi babu abin da zan iya kwashewa. Me ta kan cikin mu ya dan kulle mun yi kashi shine zaka ci wani dole sai mun kwashe. Abu lugu ya bijige. Riki. Na ga alamun ba za ka kwashe ba sai na fito mata ɗayan hali na tukun. Dakata to zan kwashi ba dai kwashewa bane kawai to zan kwashi to dan mi kuma wancan leda in kwashe ba ma da leda zaka sa ba da hannu zaka sa. Ban gane da hannu zan kwashe ba. Hannu zaka sa ka kwashe shi kamar yau wai ina ma magana kana min gaddama wai. Shikenan ba dai hannu bane. Allah sa an kwashe shi. Ba kwashe bane koko sai na fara tsola ka. Wanda kuma tun yayi kashi sai a ci wani sai ya kwashe. Dishu Osaze. Wato ainihin ku su barbada mana subscribe sannan ku danna alaman kararrawa.